Zainab ya kasai. Ku ci gaba da sauraron tashar Nasara Radio kamar yadda ni ma nake saurara a yanzu. Nasara FM Radio. FM Radio. Wannan lamba nawa ce? Lamba nawa ce? Lamba nawa ce? Mun yi tiri ne? A tiri ba mu ba. Sai da fokin ya riga tiri. So wannan fokin idan gobe ya shigo kan fawon da kuma za mu sa. Ta yi daɗi a wajen. Nasara